salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka shiga tsakanin mu da makin mu. Kai ka koma daga haka. Ai dan tafi daga haka. Eh ku ya ga dan mawaye. Waje da wannan ta koro wacce din. Wai ka ga yaran da suke gudu da su Alhaji Hassan ya ka wadannan yaran nan suna. Ga su nan ba su shi su biyar ba. Amma su Alhaji Hassan tsoron su suke je sun zo da kasa kasa. Allahu akbar. Allah ka sa mu cikin mu'mina. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah sa mu mabiya annabi ne. Allah ka shiga tsakanin mu da makiyan mu. Wallahi tallahi insha Allah ba su da nasara da mu ba. Shirya duk cirin su duk abin da suke da shi niyya kai. Eh muna nan cikin dajin birnin gwari ba inda za mu je. Eh Allah shi ya san mu gaskiya koma da mu ba yan giya bane mu ba yan wuyu bane mu ba abun da muke sha ba Allah kai muke bi da banzo Allah Allah ya mu fara ga jami'a eh kaga dai yaran nan su ga su nan kananu sai su sun ka fi su Alhaji Hassan manyan rayuwa dan da ake wasawa har a radio ana magana su kaga dai yaran nan sun ka bi su kai wallahi kasan nan ku ji tsoron Allah ku bi Allah ku bi alquran ku bi sunna annabi wallahi tallahi ku ji tsoron Allah Allahu akbar wai sun ce suna yin sallah za su zo mana wallahi su Allah Allah shi su mu da gaskiya muke aiki ba mu shitan mutane kaga mu wannan shine kai dan mashayi mu amma muna nan za mu yi mana fiwa sai ya tuba ku duba shi ku gani gana wai dogo hanshi Allahu akbar Allahu akbar ga yara wai kanana wadannan su Allah ya san suka tsoro su wai haushi suke ji sai sun zo sun kashe su ba ku ji tsoron Allah ba su dai mu ba barayi bane mu ba barayi bane kowa yake mu barayi ne Allah yi wai mu ba barayi bane mu Allah muke bi da manzon Allah wallahi tallahi kaga da bunduga muka aiki nan duniya nan sai dai lahira ka abba mu sani ba Allahu akbar Allahu akbar su gwamnatin ƙarya suke amfani da shi to mu Allah muke ga eh wallahi tallahi mu ba arna bane mu mu'minai ne kuma Allah rufa mana Allah nan da ramu Allah bai kashe mu gobe ashe bon kai jahili shi ne mu da Allah muka dogara eh ga shanu Gashanu eh ga fitan ma Allah ya faga ga suna ga muna cikin koshin lahiya kuma muna nan cikin dajin birnin gwar duk wanda zai daibe mu ga taho muna nan inda mu wallahi muna nan Allah ke tare da mu ko sun zo sun dubu ne Allah sa su taho su dari biyu Allah muke in dai basu gaskata Allah ba wallahi tallahi mun kashe su insha Allah insha Allah wallahi tallahi tunda dai giya suke sha su kama haka su mu ba mu shan giya ba ma shan giya mu wallahi duk wani mai shan giya duk wani mai aikin banga insha Allah wallahi tallahi mun kai wallahi tallahi Allahu akbar Allah ka sa mu shi ka taka ne ta zo Allah ka tabbata mana da alkhairi Allahu akbar Allah sa mu shi kin mu Allah ka tabbata mana da alkhairi su suna aiki da yawa ne kuri suna takama su da yawa su dangi ne me ai mu biyu ma mu isa mu kare duk dangin na insha Allah kai mu biyu ga su baba wallahi